أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم. Masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Tambaya ce aka yi mun yau za ta kai kwana biyu kuma sai naga an ƙara jaddada ta. Wannan tambaya ba ta komai bace, shine abin da yake damun mutane na yau da kullum shine matsalar sanyin mara. Sanyi infection sake kawo wannan matsala da kuke tambaya akan ta ƙaiƙayin matsi. Ya ce malam sai in tashi ƙaiƙayin matsi ta damuna, ko kuma bacin ma na sosa sai wani farin abu ya rika fita. Ɗayar kuma ta ce a'a ita gaban nata ne yake daddarewa sai ya rika tsatsagewa, sai ya rika wani wari mara daɗi, matsin sai ya caɓe. To wannan gaskiya mataki ne wanda za a ɗauka na neman magani wanda ya shafi infection, matakin farko kenan. Na biyu sai kuma idan wandon da kuke amfani da shi pant naku na mata a rika wanke shi sosai, kuma in an wanke shi ya zamanto an shanya shi inda zai bushe, wanda rana za ta buge shi sinadaran nan duk su mutu. Na biyu kenan. Idan namiji ne ma haka. Sannan abu na ƙarshe shine a tabbatar da in an fito wanka a samu tawul ko wani abu a rika goge matsin nan sosai, kuma ka ai gaggawar sa wando ko ka gaggawar sa underwear a ce za a fita a lokacin, a bar gurin ya sha iska sannan a sa kayan da za a sa. Wannan shine ƙarin bayani. Akwai mayamaye guda uku wanda za a haɗa ai amfani da shi na katta kwana, amma tabbas shine sai an yi amfani da maganin infection. Waɗannan mayamaye ga su kamar haka. Na farko za a samu man zaitun, za a samu man kanunfari, za a samu man na'ana. Waɗannan mayuka guda uku su za ki samu, su za ka samu, mace za ta yi, namiji zai yi, ba bambanci. So aka samu waɗannan mayuka sai a ɗebe su. Misali zan haɗa muku yadda abin zai yi, ɗaya ba zai fi ɗaya ba, ɗaya ba zai kashe ɗaya ba, ɗaya ba zai shiga aikin ɗaya ba. Misali shine man zaitun, aka samu irin ƙaramar kwalban nan wadda ake saida ta 1000 na man zaitun ya isa. Sai a samu man kanunfari cikin ƙaramin cokali, babban cokali sai a haɗa. Sai a samu man na'ana shi ma cikin babban cokali sai a haɗa. To waɗannan mayuka aka haɗa su guri sai a haɗa a girgiza. Kullum kafin mutum ya kwanta sai ya rika lakutar wannan mai yana shafawa a matsinsa. Mace za ta shafa, namiji zai shafa. Idan aka ji ya yi zafi sosai to sai a ƙara adadin man zaitun, ya zamanto man zaitun ɗin yana da yawa, waɗancan kar su wuce cokali babba guda 2. Wannan shi za a yi, shi ne haɗi na katta kwana wanda zai kashe waɗannan ƙaiƙayi, zai kashe wannan dafara, wannan farfar da yake fitowa duk zai kashe shi. Amma yana ƙara jaddadawa, ya zama wajibi a samu maganin sanyi na mara a rika sha domin cutar ta fita gaba ɗaya. Muna fatar za a haɗa. Idan kuma ka haɗa ko kika haɗa kika yi amfani da shi kaga an samu waraka, an samu abin da ake so, to da Allah ku gaya ma al'umma annabi ko ku tutura ma al'umma annabi, ku sharing yadda alkhairin zai yaɗu cikin al'umma, kamar yadda muke faɗa kullum. Ga masu buƙatar magani na sikila kamar yadda na alƙawari, in na shigo garin Kano, ofis ɗina da ke Kano, na shigo garin Kano, kuna iya tuntuɓar mu. Muna nan a Court Road na gyaɗi kusa da Yahuza Suya. In an zo za a ga ƙaton allo an sa Tilawa Islamic Medicine, za a same mu a cikin yarda Allah. Muna muku fatan alkhairi.